Turkashi a halin yanzu ƙasar Amerika ta ce tana sanar da sace yara mata 25 da aka yi a jihar Kebbi jiya. Kamar yadda kuke gani wannan su ne headlines ɗin da suke jan hankali a Najeriya. Kuma kamar yadda kuke gani sanan bangaren ma fa an hangi dan majalisar ƙasar Amurka ya wallafa wani rubutu a shafinsa da yake cewa ku zo ku taya ni yi wa 'yan mata 25 da aka sace jiya a Najeriya addu'a. Inda ya ƙara ya kira wa gwamnatin tarayya da kakkausan murya akan ta ɗauki matakin dawo da waɗannan yara gida lafiya tare da maimaita zarginsa na cewa tabbas akwai Christian genocide a Najeriya. Kuma kamar yadda kuke gani ta nan bangaren ma ya ce wannan lamari ya faru ne ga yaran Kiristawa kuma a yankin Kiristawan Najeriya, inda yake waɗannan yara ban sani ba ko akwai Kiristan a cikinsa amma 90% musulmai ne a Kebbi. Ko da yake tuni a safiyar yau shugaban sojojin Najeriya ya jira a jihar Kebbi domin ceto waɗannan yara, da ya bawa sojojin Najeriya umarni su shiga jeji su dawo da wannan yara ta kowane hali. Kamar yadda kuke gani wannan hotunan su ne da bidiyoyin su da suke ta yawo a shafukan sada zumunta. Tun daga lokacin da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya magana akan kisan gillar da ake wa Kiristoci a Najeriya, lamarin 'yan ta'adda a Najeriya yake ta ta'azzara suna ta ƙara rashin mutunci da ƙara sabon salo a ta'addancin su, wanda magana ta gaskiya akwai ayoyin tambaya da dama a cikin wannan abubuwa da suke faruwa. Allah dai sa ba abin da nake tunani ne yake shirin faruwa a Najeriya ba sai na gaya muku abubuwan da nake tunani ba, amma magana ta gaskiya ko da yake ku menene kuke tunani game da waɗannan abubuwa da suke faruwa a Najeriya? Har a comment section zuwa anjima akwai wani sabon labarin. So for the commanders here, different on intelligence so that you conduct an intelligence-based mission. Tofa, 'yan bindiga sun sace ɗalibai a ƙaramar hukumar Danko Masagu a garin Maga, jihar Kebbi, ƙarƙashin masarautar Zuru, inda suka kashe principal ɗin wato Hassan Abubakar. Wato lamarin nan ya faru ne a jiya, yadda suka kwashe ɗaliban da har yanzu ba a san yawansu ba, suka danna da su a cikin daji. To muna kira da duk wani matakan tsaro, duk wani mai faɗa a ji, in Allah a mayar da hankali a kokari a dawo da yaran nan, saboda kar abin da ya faru da Chibok Girls ya ƙara faruwa. A Najeriya na cikin wani yanayin da ake tunanin Donald Trump zai iya kawo mana hari kowane lokaci. To wannan zai iya zama dalili ne wanda zai bashi daman da cimma burinsa. Don haka dan Allah, saboda a dawo mai mutane da yaransu, kar kuma haka ya zo ya tarwatsa harkar ilimi, ya ƙara taɓarɓara harkar ilimi wanda ya riga ya taɓarɓare a arewacin Najeriya. Don haka da duk wani bariki da wani police barak da yake zuwa